Malam mutum ne ya saki matarsa, daga baya kuma sai ya je na so ya dawo da ita, to amma daga shi har matar duk sun manta ko saki nawa ne a tsakaninsu, ma'ana yawansa wanda za ta iya dawowa ne ko kuwa sun rabu kenan sun manta. Malam yaya za su yi? To, idan mutum ya shiga irin wannan kokonto ko shakka game da sakin matarsa, malamai sun kasa abin zuwa kashi uku. Hali na farko, mutum yana shakka na sake ta ko ban sake ta ba. Mutum yana shakka na saki matata ko ban saki matata ba. A nan malamai suka ce ba ta saku ba, saboda asali matarsa ce, yanzu shakka ɗin na saki ne, don haka a nan ba ta saku ba, saboda aurensu yaƙini ne, sakin kuma shakka ne. Shi kuma yaƙini wato auren shi ake gabatarwa akan shakka wanda shi ne saki ɗin. Hali na biyu, ya tabbatar ya sake ta, amma kuma yana shakka akan cewa wane irin saki ya yi mata, shin ɗaya ne yana da damar kome, ko biyu ne yana da damar kome, ko ko uku ne. Wato nan ya tabbatar da sakin amma yana shakka akan adadinsa. Malamanmu na mazhaban Malik suka ce bata halatta gare shi ba, domin me yiwa ukun ne, saboda haka tunda ya tabbatar ya sake ta amma adadin ya manta, to kawai a nan ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auri wani mijin, domin kada ya ɗauka ɗaya ne kuma ashe uku ne, ko ya ɗauka biyu ne ashe uku ne. Saboda haka ukun shine mafi yawa, sai ya ɗauki mafi yawan a nan ya batta, saboda hadisin da ya ce da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka, ka bar abin da kake kokwantansa zuwa ga abin da ba ka kokwantansa. Sannan hali na uku shine ya manta siffar yadda sakin yake. A misali ya dinga tunanin shin sakin nan akwai kome a cikinsa ko saki ne da babu kome a cikinsa. To a nan idan saki ne da kwaya ɗaya ne amma zai iya ɗaukan kome, zai iya ɗaukan rashin kome, to a nan malamai suka ce sai ya ɗauki mai kome ɗin, domin shi ne mafi rauni daga cikin sakin guda biyu, sai ya aiki da shi. Don haka kenan idan mutum yana kokwanton sakin matarsa, to kashi uku ne. Kokwanton sakin asalan na sake ta ko ban sake ta ba, a nan sai ya aiki da bai sake ta ba. Sannan yana shakka ya sake ta, ya tabbatar ya sake ta, amma yana shakka ɗaya ne ko biyu ko uku, da a mazhaban mu ta Malik ya ɗauka ukun ne, ba zai mai da ita ba har sai ta auri wani mijin. Inda kuma yake kokwanto ya tabbatar ya yi sakin, kuma ya san guda nawa ne, sai dai yana tunanin saki ne da za a iya yin kome ko saki ne da ba za a iya yin kome ba, to ya ɗauka wanda za a iya yin kome ɗin ne, domin wato shine yaƙini cewa saki ba lokaci guda ake gama shi gabaki ɗaya ba. Za ka sai duba a cikin waɗannan matsaloli guda uku wanne ne nasa ya faɗa.